zaziyar momente za su bai nai ne solate kai bin kana ke be kai yan wai mun handirin da bun bono zanga ta ku ba ka ku wanda gaji sino ida milar kalwa za ku a kan danu ina duwa wai ta ikwe bin ta ise insha Allah da irko ta la yadda delegation gon kan tun zagaya akwai saka ku bai modin jiradi yau shekar ga tabana ta ko bi na bege kinan ga dogo muna kana mun cikin jam nan ta tamu mun jiradi kwarai sabili shine yau mun kaita mununa mutane kan gaskiya hisa billahi mu jidadi haka nan kwa kani o bai sai gumo kalisi ba mutki gade dan dinda alhamdulillah isa buir koise igo ine isbatu gane kalhan kan hana ga ka zahun kuna ig fatta ga wundi kace ba kwara bore sai kan ima kani ngano ta dalili wundi mu kan yite kwarara delegation gonon mu kan koi doso akwai akuba yemo do halba ka ga ya ge wana o ngo insha Allah ig bore ka tare no 100%